Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamanmu ta wannan gida na dubin asiri TV mai albarka. A yau ma muna tafi da wani gagarumin sirri ne bangaren mallaka da yardan Ubangiji. Wannan sirrin yau zan iya cewa mata naku ne, har da mazan ma, amma matan ma suna yi insha Allah. Ina matan da mijinta yake bata wahala, ina kuma namijin da yake so ya mallaki matarsa, ina kuma saurayin da ke neman mallakar budurwar sa, ina kuma budurwar da take so ta mallaki saurayinta. Insha Allah wannan sirrin duka abubuwan da na gaya fudin nan duka suna yi da yardan Ubangiji. Idan saurayi ya miki alkawarin cewa zai aure ki, amma daga baya ya saba alkawarin bai zo ya aure ki ba, ya gudu ya tafi, to insha Allah ina kai kuma saurayin da budurwarka ta yaudare ka, insha Allah wannan sirrin yana yi da yardan Allah. To yanda ake yin shi ne, ko kuma kai namiji matarsa kana gindayo mata sharadi ba ta bi ba ta son ka, da yardan Ubangiji wannan sirrin yana yi kwarai da gaske insha Allah. Mujarrabun sirrin sahihun yana yi da yardan Allah. Yanda ake yin shi ne, ana samo allo a rubuta wannan ayan da kuke gani da wannan sakandamin na tsakiya, sai a rubuta bismillahirrahmanirrahim sallallahu ala nabiyil karim, sai a zana ababen da kuke gani na fuskar takardar nan insha Allah. Kafa 7 ake rubutawa, in an rubuta sai a sa sunan wanda ake so a mallaka a tsakiyar hakurin nan insha Allah, nan ne ake sawa sunan insha Allah. Sai a wanke a sha, rana ɗaya ya wadatar insha Allah, amma kafa 7 ake rubutawa, ba wani gari ko wani abu da ake zubawa dan mallaka. Wannan sirrin mai sauki ne da mai saukin, ba shi da sauran hadawa da saukin hadawa da shi. Kawai kafa 7 ake rubutawa, a rubuta sunan wanda za a mallaka a tsakiyar nan insha Allah, an mallaki wannan mutumin insha Allah. Da yardan Allah da kanta ma za ta kira ka, ko in ce kuma in dai ke mace ce da kanshi saurayin sai ya kira ki, ko kun rabu ku yi kun kai shekara da yardan Ubangiji. Wannan sirrin mujarrabun ne insha Allah. Ku yi mana alama subscribe saboda mu shine ma amfanin da muke samu a gare ku da yardan Ubangiji. To masha Allah, a jarraba a gani insha Allah. Sai an dawo wannan gida an zo an mana godiya da alfarman sayyidina Rasulullah.